Shahaban Islamic Chemist sun tanadar muku ɗanɗana haukaci domin ma'aurata. Akwai sabulu na 'ya'ya mata wanda yake gyara mace. Ga kuma ku sha shagalinku. Ko aika. Shahaban Islamic Chemist sun tanadar muku da wannan maganin Kala daban-daban da suke gyara jikin mutum. 'Yar uwa, matukar kina so ki burge mai gida, yaɗa wannan saiti. Shahaban Islamic Chemist Kin wuce sa. Ba su tsaya iya nan ba. Shawara, basir, sannan da sanyi wanda yake kama cikin ƙashi. Tabbas ƙawata, kin faɗi gaskiya. Sabulin Shahaban Islamic Chemist. Shahaban Islamic Chemist sun tanadar muku da wannan maganin. Yana maganin kwarjini, farin jini da kuma buɗewan ƙwaƙwalwa. Yana kare mutum daga cikin mugayen mafarkai. Maganin da zaka sha ka samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci. Wajen Dr. Ibrahim Sani ɗan ƙasa. ABY Shopping Complex.